Dokta wace ta wace? Yan jagora. Zallaziyata. Zallaziyata ta girma haka. Ka dokta. Ko taima. Wallahi tamin dokta gaskiya. Taima. Ta yi. To ishon ka. In don wancan boba banne da shi. To babu kula. Mu tai. Wani na halan shi awa. Dan hullu na. Samna. Jagora da. Dariya take ba. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Kai katon banza ba wurin ka mutu. Wa ka ta katon banza. Alhairi ne ya zo miki har gida. In ke ga dama ke ɗauka, in ke ga dama ke bari. Ubanki na da mota. Ke! Ubanki na da mota. Bai da shi. Yana da keke wadda ya kan Ko notu bai da. Ki ubanki. To. Gidanku akwai AC. Bai. Ke taɓa zuwa Makka ko tsohuwar ki ta zo maka ko tsohon ki ya taɓa zuwa Makka. Me dai da kaso. Kina talaka kina wahala kanki ga kuɗi. Ga kuɗi suna magana. Ki zo ki ci arziki ki ba arziki mazauni ne kake bai ma dan hullu. Wallahi ta fara ki kama yi hakki mutu. What? Na ruwanka. Na ruwanka. Mata ba ku da hankali. Ba ta da hankali. Kyale ta dai. Daɗi wallahi. Daɗi. Yaran kai da ɗaya bari mu taya na mijin. Kai! Samna. Alhaji mai gidana ya ce a faɗa ma. Kana son mota. Mini kai da mota. Kana son ka tafi Makka ɗakin Allah. Ko kwanan baya na tai sallah biyu da ne dawo. So, wanga ne kaso. Kwarai ku. Ina kake? Gani. Alhaji ya ce in faɗa ma. Karsana. Tana nan aje ma. Jannari. Da cikinta. Da bakwai a ciki. Har da goyo ma tana da. Kai, nake jana. Nake jannari. A baka ita ka bada wa. Alhaji da goyo? Har da goyo. Alhaji kai shi ka ban ganka ba Alhaji gaishe ka. Jana da fa. Jannari ko. Alhaji yona Alhaji yona. Ka ji magana. Ka gani. Alhaji sannu. Na jahar ta kai ina ta kai. Mu tayi a baka. Ce baka son ta. Ban san ta ba ko ni. Mu je kai jenare. Baka san ta ba. Wani dan hulda kai. Don Allah karka tafi ka. Ga ita yin baki. Jana da an kace za a bani in an ka bani jana ciki gare ta ga goyo. Kai. Filiya za ka Kai mu je fito kai shi ya saka ni an bura ba mu je kai. Mu je ka bani.